Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon. To insha Allah a cikin wannan bidiyon da za mu nuna muku wani abu ne wanda za ka ƙara wa wayarka space. Wato gaskiya kowa dai ya san, duk wani mai amfani da Android ya san cewa space abu ne mai matuƙar amfani a waya. So wani za ka ga shi wayar shi wacce yake amfani da ita amma ba space. Sai ga gashi yana da hotuna, yana da bidiyoyi masu mahimmanci, amma saboda wani abu da za a tura mai ya sa ya goge abubuwan nan. Sai ga mutum ya rasa inda zai saka abubuwa sakamakon rashin space. To insha Allah za mu yi muku amfani da wani application wanda insha Allah kai da matsalar space kuma gaskiya shi kenan kun rabu da matsalar space ina tunanin. Za mu je cikin Play Store mu sauke application din namu. Yanzu bari mu shiga Play Store. Idan ka zo Play Store, wannan application din da za mu yi amfani da shi, za ka zo Play Store kai search din shi kamar haka, Tera Box Cloud. Ga application din nan daga sama ya fito. So za mu aje muku link din shi a description, ga wanda bai dauko ba zai iya zuwa ya dauko shi. Ko sai mu direct zaka taba application din sai ka je ka dauko. To ni already da ke na riga na dauko ga sunan application din nan, Tera Box Cloud Storage Space and Photo Storage. Kawai sai ka taɓa nan open, da zarar ka ɗauko shi kenan. Wannan shine icon na application ɗin. Gashi nan da zarar ya zo ya nuna ma nan, sai ka taɓa nan wajen agree. Da zarar ya nuna ma nan wajen nan zai buƙaci kai register da su, domin application ne wannan wanda idan ko da a ce kana cikin amfani da shi kai saving ɗin bidiyoyinka ko su hotunan ka masu muhimmanci, sai ba fata ake ba sai wayar ka taɓa ta ko ta lalace. To gaskiya in dai ka ɗauko wannan application ɗin kana yin login, to gaskiya za ka ga komai a ciki. Wannan application ne mai matuƙar muhimmanci. To kawai za ka zo za ka yi register da ya fi kawai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta login with Google, sai ka taɓa. Kana taɓa login with Google za su nuno ma gabaki ɗaya Gmail ɗinka. Gaba ɗaya Gmail ɗin da yake akan wayarka za su nuna ma shi. Gashi da kawai sai ka zaɓi da wanda kake son kai amfani. To kawai mu za mu taɓa ne kamar haka. Da zarar ka taɓa wanda kake so kai amfani da shi, gashi nan dai yana ta sacin. Gashi nan abinda yawa, gashi nan zai nemi kai enable automatic backup. Kawai sai ka taɓa, sai ka danna nan, sai ka ba shi dai gaba ɗaya dai ka ba shi permission har ya wuce da kai. To kawai yana kawo ka nan. Idan ka lura daga saman nan zai nuna ma nan space ɗin wayarka ne yake nuna ma. Mu da ke mun taɓa amfani da shi, shi yasa ya nuno mana wasu abubuwa da muka ɗan yi saving. Ga su nan ya rubuta mana da link ɗinmu. Za ka zo nan za ka taɓa. Idan ka zo nan abu mai muhimmanci daga nan sama, za ka ga space ɗin da ya baka nan daga nan sama. Ya baka space ne, ya baka space 1024. Haka space 1024 ba ƙaramin space bane ba. Space ne wanda za ka yi ta amfani da shi ka daɗe kana aje abubuwa. To idan kana son ka aje hoto ko kuma wani abu, kawai sai ka taɓa nan. Kana taɓa ga inda aka rubuta upload, sai ka taɓa. Zai kawo ka nan. Yana buƙatar ka zaɓi abin da kake so ka saka. Yana buƙata ne ka ɗora dai abin da kake buƙatar ka saka. Yanzu mu a misali bari mu ɗora muku, bari mu gwada zaɓo kawai wani abu ko ba menene, da kawai gwadawa zamu gwada zaɓo ko ba menene kawai mu ɗora shi. Mu gwada zaɓo ko ba menene kawai ɗora shi zamu. Kamar yanzu ga hoton wannan mutum, kawai sai ka taɓa daga can sama inda aka rubuta open ɗin nan. Da zarar ka taɓa zai tambaye ka alam da me kake son kai amfani wajen ɗora shi. Data da nan suka ce use cellular data, ko kuma so kake dole sai ka kulle wifi kai amfani da shi. Kawai sai ka taɓa use cellular data ɗin nan, kawai sai ka taɓa. To da zarar ka taɓa, idan ka zo daga nan za ka ga gashi nan hoton kai na ɗoruwa. To wannan shi ne hanyar da za ka yi amfani da wannan application ɗin. Alam muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shi ne farkon zuwa ka wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka daure ka danna wani subscribing, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyo.